Assalamu alaikum jama'a masu kalama da sauraron mu, barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci a cikin wannan shiri namu na dausayin Ahlul Baiti na gidan radio da talabijin Tenere, shirin da a cikin sa muka saba gabatar muku da daɗaɗɗen kasidu na yabo zuwa ga shayyan halitta Annabi Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama da zuri'ar gidansa wato Ahlul Baitin Nabi, shirin da a cikin sa muka saba gabatar muku da daɗaɗɗen kasidu ne yabo zuwa ga manyan shehunai, manyan malamai, manyan waliyai waɗanda duniyar musulmi tare da su. Ba shakka ma'abuta kada da kuma sauraron wannan shiri a duk inda kuke tunan kuka kasance a gaban akwatin domin kuma sau da kafa a cikin wannan shiri da fatan cewa tsarabar da muka tanadar muku a yau za ta kayatar da ku. Domin kuwa a yau a cikin wannan shiri na dausayin Ahlul Baiti na maraicen Juma'a shiri ne na musamman. Me yasa yake shiri ne na musamman? Shiri ne da muka tsara da za ku ganin ba maimaici ba ne, shiri ne da za a yi kai tsaye albarkacin waɗansu manyan baƙi da muka yi da makwabciyar ƙasa Najeriya, kamar yadda muka saba samu lokaci zuwa lokaci. Baƙon da muke tare da shi a yau ba baƙo bane ga da dama daga cikin ku. Muna tare da Sheikh Abdul Jabbar Sheikh Nasir Kabara, ɗaya daga cikin manyan malamai, mabiya ɗaya daga cikin manyan ɗariƙun tasawufu waɗanda kullum muke muku bayani a kansu a yau, ma'ana ɗariƙar ƙadiriyya, wanda ya tattaki da kansa musamman daga tarayyar Najeriya ya kawo ziyara zuwa ga 'yan uwa musulmi a nan jamhuriyar Nijar, wanda kuma muka gayyato shi a nan cikin ɗakin magana kamar ka saba domin wato samun bakin gwargwadon abin da ya samu albarkacin zuwansa a nan Nijar dangane abin da ya shafi tafiyar musulunci da annabinmu Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallama da kuma duniyar musulmi baki daya. Ba ta ɓata lokaci ba, masu kallon sauraron mu za mu shiga kai tsaye a cikin wannan shiri. Ya shi salamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ko da yake na riga na gabatar da sunanku cewa Sheikh Abdul Jabbar Sheikh Nasir Kabara. Na'am. Wato ɗaya daga cikin manyan malamai mabiya ɗariƙar ƙadiriya wato a duniya baki ɗaya. Yau gashi Allah ya kawo ku Nijar. Amma abu na farko da muka so wato na san masu kalamin sauraron mu za su so da farko su ji takaitaccen tarihin malamin wanda ko da ke tun kafin ku zo kasa-kasan ku tuni suka ce ka kasuwanni da gidajen kafofin yada labarai a nan jamhuriyar Nijar, amma za mu so mu ji takaitaccen tarihin shi shehin malamin. To, a'udhu billah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man walahu waqtada bihi bi ihsanin ila yawmiddin. Wa ba'du, ina fuskantar da kalmar godiya zuwa ga wannan gidan talabijin mai albarka bisa wannan karramawa da ya bani dama ya gayyato ni don musharaka cikin ɗaukaka addinin musulunci. Allah ya saka da alkhairi. Sannan ina godiya ga waɗanda suka yi ta ɗawainiya wajen su gana samu damar wannan ziyara zuwa wannan gari da kuma jama'ar garin baki daya bisa irin karɓa da ƙauna wadda na ga ana gwadawa saboda albarkan ma'aiki. Baya ga haka maudu'in da aka nemi ne magana a kai matakin farko ta'arifi na asirar zatiya. To ni an haife ni a kamar da ka faɗa a Najeriya, a jihar Kano, unguwar Kabara, kuma a nan na tashi, a nan na nemi ilimi na tun daga matakin farko har zuwa inda Allah ya nufa, mataki na alƙur'ani, mataki na ilimai, domin ni alhamdulillahi gidan da aka haife ni gida ne na gargajiya ta ilimi sama da shekara 300, kuma na yi karatu a gaban mahaifina na fannuka, wasu na arabiya wasu na addini, kamar abin da ya shafi ilimin fiƙihu da usulu na fiƙihu, kuma ilimin hadisi da usulu na hadisi da ilimin tafsiri, ilimin tasawuf, kuma na karanta littafai da dama a fannoni na ilimin luga wanda sun hada da
ɓangaren nahawu da ɓangaren ilimin tasrifi da abin da ya shafi ɓangaren ilimin balaga da rabe-rabenta guda uku. Sannan shi gidanmu dama babbar gargajiyarsa a ilimance ilimin tauhidi. Galiban ita Kano tana da wani tsari musamman a da, kowane ilimi akwai gidan da suka yi shuhura da shi, sadda duk aka samu ɗalibin ilimi ya ji to sai a masa ishara da zuwa wannan gidan. To mu gidan wato da ake ce gidan Kabar ko gidan Kadiriya gida ne da ya shuhura da ilimin tauhidi. Akwai Madabu inda suka yi shuhura da ilimin fikihu da su da Salga, kuma akwai Janawa wanda su kuma suka yi shuhura da ilimin hadisi da Ciromawa. To da haka ilimin tauhidi zan iya cewa shi gado ne tun daga kan wato almanhajul farid zuwa inda yake mutuƙar ƙurewa wato nazmul kubra. Wannan gida kusan babban ilimin da aka san shi da shi kenan. To alhamdulillah a nan duk na yi karatuttuka na, sai dai in na zamani wanda ake cewa nizamiya, tun daga firamare har sakandare duk a wannan jiha na yi. Karatun jami'a kuma shi ne na je na yi a ƙasar Iraki. Wannan game da rayuwata ta ɗalibta kenan a takaice. Kuma akwai littafi da wani ɗalibin jami'a ya rubuta wanda an yi talhisin littafi ba an sa shi a muƙaddimar littafin da na rubuta mai suna qaddimut tauhida qabla an-nasibi. Wannan littafi mai mujalladai 3 ne, a yanzu an buga 2, ana kan ƙoƙarin bugar na 3. To ya an rubuta wannan tarjama a wannan bahasi da ya yi a jami'a. To saboda haka a takaicen takaicewa game da abin da ya shafi nasa ta tasowa da neman ilimi, kuma a yanzu halan alhamdulillah ina gudanar da hidima gwargwadon iko yadda na gaje ta da kuma wadda na ga zan iya bayarwa a fagen gudunmawa ga addini. Daga ciki akwai rubuce-rubuce. Ina da sha'awa, Allah ya sa ina da sha'awa ta rubuce-rubuce. Na fara rubuce-rubuce tun ban shekara 20 ba. A yanzu ina da talifi wanda ya haura shekara 20, ba ɗaya ba ba 2 ba. Kasidu kuwa na harshen Larabci na san ina da wadda ta haura shekara ko kuma alal aƙalla shekara 30 da wadda na yi ta Larabci. Akwai kasidar da ina kiyaye tun ina firamare na rubuta ta, kuma zuwa yau ni kaina ina mamaki yadda na iya rubuta ta a wancan lokacin. Kuma asalin shi ne wani malaminmu na ƙur'ani, to wani lokaci yakan ɗan biya mana anashidu na yabo ko kuma anashidu na Larabci na cikin maɗala'o'i, yana da sha'awar karera mana. To wannan sai ya bani ragabar rubuta waƙoƙi a Larabci. Akwai baituka ala ɗiri wa ganniya a safiri. Wannan baituka ne na muɗala'a, wato muɗala'a ta koyon Larabci, wannan mai hoton allo. To kuma a sakamakon wannan waƙa da ake rera mana a firamare, sai gashi ni ma na kama kuma na rubuta wasu baitukan a wazanin wannan da kafiyar, kuma a yaban ma'aiki. Lallai wannan kasida ta haura shekara 30. Kafin ka datse nan ja muku dan baitukanta. Saboda tana da ban sha'awa. Kuma ni ina alfahari da cewa na buɗe baki da yaban ma'aiki a shekaru na a lokacin ba su fi in na kai 10 kai da kyar na yi. Amma ina cewa ala ya ɗairati na hawar rasuli bi ashiƙin ɗiri wa gunni gannatan qad zanaha aswatu bandiri. Abin da yasa na ɗauko baitukan saboda kai magana dausayin wannan
na kawo anashidu ne to ni wannan da sha'iri ne sai dai ni ba mai rerawa bane ba san da wa'azi aka sani wa gunni gannatan qad zanaha aswatu bandiri bidar darin wa darin mustadabin aw bikizdiri na'am to za ta kai baiti 8 ko 9 haka a gurguje ina da rubutu na anashidu da yawa a munasabobi da dama kuma alhamdulillah ina da talifai da na rubuta su da tashji'in mahaifina tun da ransa akwai littafi mai suna fada'ihu sufiya wanda aka yi wa sufayi kage iri-iri a ciki to wata rana da yamma aka kawo wa mahaifinmu Sheikh Nasir Kabar littafin ya karanta firisar ya ga irin maganganun ba kyau sai ya faɗi wani abu da ya motsa min kishi sai ce laita shababu ya udu binni fa ukhbiruhu bima fa'ala al-mashibu ina ma ƙuruciyata za ta dawo dan in ba ta labarin yadda tsufaye da mu ma'ana yana nufin shekaru sun same shi ga aikin yi na ƙuruciya to dai aje littafin sai na ɗauke shi to sai na rubuta raddi a mai suna Saiful Jabbar alaman aza auliya alwahidil qahari sama da shekara 20 wannan kuma yanzu an buga shi shekara ta kai 17 da buga littafi to haka yanzu na bude maka shafin bayanin rubuce-rubuce na ina da littattafai a munasabobi a fannoni daban-daban ba za su gaza 50 ba kuma a yanzu an buga littattafai na ba za su gaza 20 ba akwai ɗaya wanda ba a buga ba suna nan aje kuma ana ta ƙoƙarin fito da su musamman da duniya take nuna sha'awar ake nuna sha'awar ana son rubuce-rubucen da nake don har a Morocco ma yan sun mika wa lajina ta ishirafi kan talifai ba a rubuce-rubuce na sun ma ba ni gayya na halarci wani mu'tamar da aka yi na masu talifi kuma akwai yiwuwar za su sa littafin nawa a cikin lissafin muhimman littafan da za a ke buga a yada a duniya. Allah saka da alheri. Amin ya rabu. Ba shakka nasu masu kallon sauraron mu wannan takaitaccen tarihin malam kenan. Sai dai kamar yadda na yi bayani tun farko da cewa malam yana ɗaya daga cikin wato shugabannin ɗariƙar ƙadiriyya wacce take ɗaya daga cikin manyan ɗariƙun tasawufu da ke akwai a wannan duniya ta musamman a cikin waɗannan ƙasashe namu na Nijar da makwabciyar ƙasa Najeriya. Za mu so malam ya taɓo mana tarihin wannan wato shugaban wannan ɗariƙa cewa da Shehi Abdulkadir Jailani to amma kuma a bisa ladabi su malamai kamar da nake faɗi idan mun ga ku kamar da ake faɗi malamai magada annabawa kafin mu shiga yin wani bayani za mu so ko akwai wata 'yar tsaraba da shehi ya zo mana da ita a game da abin da ya shafi shi fiyayen halittar da kansa sallallahu alaihi wasallama wato kafin a ce mun shiga sauran bayani akan to dama shi annabi shine wanda yake aula a fara da shi a komai saboda da shi Allah ya fara to game da abin da ya shafi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ba zan ce komai ba domin kogi ne da ba zai yi a ratsa ba sai dai a zagaya kuma idan na ce yanzu na buɗe magana da ta shafi manzon Allah alaihi salatu wassalam to ba magana awa ɗaya ba ko biyu kuka bante kaɗan balle kuma na ga ka rubuta abubuwa kana son mu yi amma dai saboda girmamawa da kuma irin ta'allako zuciyarmu da sha'anin manzon Allah ba za mu iya bayanin wani shugaba ba a shugabanninmu sai mun fara da shugaban kowa jagaban kowa a gurguje jama'a da yawa suna buƙatar a fahimtar da su idan an ce girman manzon Allah wato fiƙihun da yake ƙarƙashin girman wasu ba su san shi ba sai su ɗauka jin daɗin rai ne cika baki ne ko fariya wani ya zarme a gunyin wannan ɗin yana ganin shi ne haƙƙin annabi kansa wani ya zarme gunkin wannan ya soki hakan tare da hakan addini to duk biyun suna buƙatar saiti in an ce bayanin girman manzo Allah natija ake nema natijar ita ce Allah subhanahu wata'ala ya yi alkawarin babu wata rai da za ta tsira sai ta kai gejin da ake bukata a girmama manzon Allah haka zai fito ga mutum ƙarra in ka karanta hadisin Bukhari na tambayar kabari annabi alaihi salatu wasalam ya ce duk wanda ya mutu a cikin al'umma ma'ana musulmi da kafiri
farkon tambayar da mala'iku za su yi masa kan manzon Allah sallallahu alaihi ma ta ƙulu fi hadal abdi me ra'ayinka akan manzon Allah to wannan matsalar wato wannan tambayar idan baka shirye ta ba za ka iya bada ita wato makulli ne kenan kuma shi ne abinda da shi za a buɗe sai ka ci jarabawa game da manzon Allah sannan a taho magana waye Allahnka wa kake bautawa me addinin ka haka manzo Allah ya ce sallallahu alaihi wasallam za a fara tambayar jakadan da Allah ya aiko maka me matsayinsa a gunka to wannan amsar ta sa ya zama addini a san waye manzon Allah abu da ɗaya kenan abu na biyu sanin manzon Allah shi zai bayu zuwa ga ka girmama Allah domin shi ne wanda ya sanar da kai Allah yanzu wanda bai yarda da manzon Allah ba za ka gaba ruwansa da Allah yana musa ma akwai Allah muna gani da yawa waɗanda da sunan ko aiki ko da sunan sana'a ko da sunan karatu za su tafi ƙasashen da ba a ba annabi girman da ya kamata misalin turai idan tafiya ta tafiya suka daɗe sai su tasirantu da yanayi da al'adu na inda suke zaune sai kaga sun dawo a ransu ma suna shakkun lamarin manzon Allah din amma ba dole su bayyana ba wasu kuma akan gane akan gane to alahi ayi halin bayanin girman manzon Allah shi yake ba wa zuciya rigakafi na farko na kamuwa daga cutar kinsa na biyu na sauke haƙƙinsa da sanin girmansa na uku cin jarabawa a kabari sadda za a tambaye ka kansa akan wane to ashe magana babba ce wannan shi yasa muke girmama dala'ilu saboda shehu jazuli ya yi wani ƙoƙari Allah ya saka mai da alkhairi ya tattaro mana salatuta da aka yi wa manzon Allah wanda suke gwamutse da girmamawa da kirari da bayanin makami na annabi sallallahu alaihi wasallam wannan shi yasa muke girmama ishiriniya saboda ya nannage ainihin makamatu na manzon Allah ya yi bayanin su yadda komai duhun kan mutum aka yi mai bayanin ishiriniya aka fassara ta sai ya tabbata annabi ba mutum ne kamar kowa ba mutum ne na daban wannan shi yasa muke son alburda wannan shi yasa muke son duk shehunan da muke so sirrin san mu gare su san su ga manzon Allah saboda san manzon Allah ibada ce hubbu rasulillahi kamar da mai ishirin ya ce min aukadil fardi saboda haka jama'a a game da ba'aiki kiran da nake mana shine mu amsa abin da Allah subhanahu ta'ala ya dora mana ya umarce mu inda yake faɗa inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihu bukratan wa asila to game da ma'aiki kenan alayhi salatu wassalam ba wai burga ba ce makami kai ne yaban ka ɗauka burga ne saƙon da ake so a samu na aƙida kai kuma wanda kake sukan kai ma ka san wato ka san layin da za ka ja ka tsaya sukan abin da ya shafi ma'aikin Allah alaihi salatu wassalamu ma'anarsa ridda duk da kuma muna sukan zarmewa a cikin lamarin ya zama mutum shi zai auna ko ya gwada da damar kansa a'a Allah da annabi su suka ba da geji hatta yadda za ka yabi ma'aikin Allah akwai geji na yaban akwai yadda ake yaban don gudun kada a yi abin da ake cewa idira'i shi kuma idira'i haramun ne annabi ya ce la tuduruni kama a daratin nasara ibn maryama innama ana abdullahi wa rasuluhu wa qulu abdullahi wa rasuluhu to wannan hadisin ya hada tsakanin ɗarafin biyu ya hana wuce makaɗi da rawa kuma sannan a cikinsu akwai ishara ga haƙiƙa muhammadiyya ga wanda bai santa ba wasu suna fahimtar hadisin bai suna can ai gashi annabi ya hana a yabe shi ko kaɗan annabi bai taɓa hana a yabe shi ba ta ya annabi zai hana a yabe shi bayan Allah da kansa shi ya yabe shi ya kuma sunnata a yabe shi bayan ya inganta annabi sallallahu alaihi wasallama ya girmama masu yabansa ya ba su makami na musamman ya inganta cewa ba a taɓa samun wani mutum ya hau mimbarin manzan Allah a gabansa ba sai mawaki Hassanu ibn Sabit mawaki ma'ana mawaki ne yaban manzan Allah sadda Quraish suka yi annabi hija'i manzan Allah ya hau kan mimbari
ya ce a cikin kuwa zai mayar da martani ka abu ya ce zan mayar, annabi ya ce bar shi ba za ka iya ba. sai Hassanu ya ɗaga hannu ya ce ni zan mayar. manzo Allah ya ce taso. ya ce Allahumma ayyiduhu bi ruhil qudusi. Hassanu ya ce wallahi yana faɗar wannan sai na ji harshe na ya canja ba irin harshen da na saba ba. yadda nake jinsa a lokacin da zan dora shi akan mutum sai in masa aski da shi kaifinsa, da kuma zan dora shi kan dutse sai in raba ta biyu. a ƙarshe kafin ya fara sai da ya ji harshen sai lashi kirji da shi. wannan a gaban sahabbai akai. sannan ya hau ya fara ala ablig aba sufyana minni mugalgalatan faqad bariha al khafa'u jafawta muhammadan fadafa'tu anhu wa inda Allah fi zaka al jaza'u khuliqta mubarra'an min kulli aibin ka annaka qad khuliqta kama tasha'u. annabi ya bada aljanna a dalilin baitin waka. akwai mawaki da ya masa jituka aqdaul fayafi a jubal fayafi failakan ba da failaki. baituka uku ne amma manzon Allah ya bashi garantin aljanna dan yana cewa a cikin baitukan nasa yana cewa na yanke jazza na wuce sammai na tafi sai ma ake ce izuwa ina ya ce ga aljanna izuwa ga aljanna tare da kai ya ma'aikin Allah sai ma'aikin Allah ce haka ta tabbata gare ka. ma'ana ka zama dan aljanna. ya jama'a annabi yana kaddara masu yabansa yana kaddara yabansa tare da yana hana a wuce makaɗi da rawa amma fa bai hana a yabo ba. dole mu tsaya tsakiya kar mu wuce makaɗi da rawa yadda kirista suka yi. dan ma'ana ɗuruyi kenan da yake faɗa. kar ka ce masa Allah, kar ka ce masa ɗan Allah, kar ka ce masa abokin Allah, kar ka tare tashi da Allah kuka bashi sifar Allah. Allah ya buwaye gaburan wani kama da shi ko kama da wani. lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. wannan sifa ce ta Allah shi kadai da ba a ba wani ita sai shi. to sannan in an taka wa masu yabo burki sannan kuma sai a saki kaidi ga waɗanda su kuma suka tsaya a baya suke ganin yaban ma laifi ne. faɗar makamin wuce makaɗi da rawa ne, wannan ba gaskiya ba ne kuma ba daidai ba ne. mu tsaya a tsakiya yadda Allah ya tsaye da mu, manzonsa sallallahu alaihi wasallam ya tsaye da mu. to wannan kenan game da makaman ma'aiki kuwa jama'a, game da na faɗa a farko shi lamarin manzon Allah alaihi salatu wassalam gwargwadon saninka da shi gwargwadon rabautarka da shi. masu magana suna cewa rashin sani kan sa kaza ta kwana akan dai. haka idan baka san abu ba ba za ka so abu ba, idan baka so abu ba za ka rabauta da shi ba. ana bayanin girman ma'aikin Allah ne dan a san shi a so shi. shi ya faɗa imani ba zai taɓa cika ba sai da sansa. kuma sannan ba a gejin da kake so ba, a gejin da Allah yake so. shi ne wani geji? ka so shi fiye da kanka, ka so shi fiye da 'ya'yanka, ka so shi fiye da matanka, ka so shi fiye da iyayenka, ka so shi fiye da dukiyarka. don Allah haka ya lissafa abu 8 da mutum bai da irinsu. ya ce radda duk ka fifita ɗayansu kan Allah ko ka fi son su kan manzon Allah, ya ce kai fasiki ne. yana nan cikin suratul tauba ina zaton aya ta 20. قل إن كان آباؤكم وأبناؤكم وإخوانكم وأزواجكم وعشيرتكم وأموال اقترفتموها وتجارة تخشون كسادها ومساكن ترضونها أحب إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله فتربصوا حتى يأتي الله بأمره إن الله لا يهدي القوم الفاسقين. kaga kenan zaka so annabi a gejin da Allah yake so ba a gejin da kake so ba. ba sai an rarrashe ka ba sai an faɗa da kai ba. sai na Umaru ya ce ya Rasulullah a yau ba wanda nake so a duniya kamar ka in ban da kaina. taki annabi ya taka masa burki ya ce imanin ka bai cika ba Umaru. ɗayan ku ba zai zama cikakken mumini ba sai ya fi son Allah da manzon Allah akan kansa akan dukkan mutane baki da hadisin yana cikin Bukhari. sai na Umaru ya nemi totar ya take maliji ya ƙure ya ce ya Rasulallah wallahi a yanzu ina son ka fiye da komai har kaina. annabi ya ce masa ne al'ana ya Umar, al'ana ya Umar. ya ce yanzu ka cika mumini. sai na Umar fa
bai cika mumini ba sai da ya fifita annabi fiye da kansa. Jama'a, san annabi, girmama annabi, mutunta annabi ba sa kai bane, dole ne. Shikenan ko Allah saka da alheri. Na'am, ba san ko a'a ni kai ka san ka taɓo gonar ma'aiki don wannan awa ɗayan da ka bayan yanzu ban fara kuma ai yanzu ai ban fara bayanin makamin ba. Sha ka in bayani game da manzo Allah. Shimfiɗa nake ta yi ina ɗan tattaɓo gefe da gefe. Dan kar in shiga cikin bayanin makamin waɗanda ba sa gane ma me ya saƙon da bayanin makamin yake bayarwa su dinga tsaki. Sai yasa nake nuna musu ai dole ne a yi. Domin ko ka yi sallah ko ka yi azumi ko ka yi hajji ko ka yi zakka in baka je wa Allah zuciyarka tsintsir da san manzon Allah ba aikin banza kai. Ga babban misali wani sahabi da ake ce masa Zulhuwaisira. Zulhuwaisiran nan ya haddace Qur'ani, ga ibada, ga jihadi, ga kokari, amma fa yana wuta yanzu da shaidan manzon Allah. Saboda me? Saboda bai san girman annabi ba kuma ya ba wa annabi girman da ya kamata a bashi. An je yaƙi an dawo ya gaya annabi bakar magana a kan rabon ganima. Allah ya tsine wa duk ayyukan sai sa shi a wuta, kuma ya ce shi ne shugaban tawagar maƙiya. Har radda sai na Umaru ya ce annabi ya ce a kashe shi, ya je tare yana ta ibada ya kasa, sai na Abubakar ya je kasa, sai da Allah ya ce za ni, ya ce to kai kam in katar da shi ba zai kai ba, amma bana jin zai bari kwaɗo. Haka kuwa ya je tarar babu shi, ya dawo ya ci ya Rasulullah ban da shi, wai ce to da kun kashe shi da al'ummata ba za su taɓa saɓa ba. Kun ga wannan da kuka ga yana ta sallah yana ba ku sha'awa shine sirrin bala'in al'ummata. Duk fitintunin da za a yi daga shi za su fita. Gashi kuma kamar na gaske. Ai da Qur'ani ma aka fara aka san shi, da ibada da yaƙi. Shi ya jagoranci na Harawanu bayan an gama Jamal an gama Sufinu, ya jagoranci na Harawanu. Aka kashe shi, dama annabi ya ga sai di Ali za ku yi arba, sai dai lokacin bai ba, za ka da je bai same shi ba. An gama yakin na Harawanu, sai di Ali ce za ku same shi na tu'ul jabini, wasi'ul ainaini, ga'irul fani, idasat adudaihi ka sadil mar'ati. Ya ba da sufufunsa, aka je aka yi ta nema ba a samu ba. To munafikai sai suka ji murna, suka ji daɗi. Ya ce annabi ya faɗi za a yi kaza, an je babu abin. Da haka da shi da annabi yau sun zama zero kenan. Annabi ya ce za a yi abu, ga yakin an yi ba mutumin. Shi ma da ya ba da labarin yanzu gashi, bari mu ga yadda za a yi. Sai dai Ali ya dariya ya ce ku duba yana nan. Ni da annabi ya gayin a wannan yakin za a kashe shi. Shekara 30 tsakanin wafatin annabi da yakin. Ni da shi ya gaya min ma'azarta shekara 25 ne dan farkon hilafarsa ne. Aka tafi aka duba aka da aka ce ba a gan shi ba, sai hankalin sai ji ya tashi, sai ya ce ko mu je. Juya nan ya juya can ya tadda wannan gaya ya bige ya hankide ta da kafa cikin gawacin hawariju. Sai da aka je tadda wata gawa ta kifu kan wata, sai ya sa kafa ya ture ta sama, sai aka ga na kwancan a ƙasa shi ne. Ga dantsan nasa guda ɗaya na dama kamar nunan mace, ga wannan idan dinan tulu-tulu a loko, ga wannan katon goshin, ga sankon, ga kaurin gemu da ya faɗa zuwa ƙarshen sifofin. Sai aka yi takabbara saboda manzon Allah ya gaskata. Dama ya ce a wannan yakin za a dai musu a takaice yana da haddata alqur'ani, yana da haddata hadisi, yana da tsayuwar dare, yana da kokari iri-iri, amma da ya raina annabi ya zama shugaban yan wuta. Saka kaga kenan ashe sadda ake ma bayanin girman annabi cetonka ake, dan duk girman ka ba za ka yi sahabin annabi ba. To sahabi ma da ya kuskure a janibin annabi ga yadda Allah da shi, balle kai balle ni. Saka bayani na girman ma'aikin Allah dole ne. Wannan shi yasa shi alƙali Iyad ya rubuta kitabu shifa. A shafan nan yana da kyau kowane musulmi ya karanta ta ya fahimce ta, saboda haƙoƙi sunanta ma huququl Mustafa. Duk abin da yake ba da ƙauna ke sa ƙauna ya faɗe shi ya ce hudu ne. Ko dai al'ada, mutum mai kyan al'ada ne, yana da juriya, yana da haƙuri, yana da baiwa, yana da jarumta, yana da gaskiyar magana, yana da zumunci, yana da haƙuri. Waɗannan sifofi na ɗabi'a suna sa a so mutum. Ko dai asali
ɗan manya ne, iyayensa mutanen arziki ne, banyan mutane ne, sun taimaki al'ummarsu, sun ba da gudunmaya gun gina rayuwa. Wannan yana sa a so mutum, wato a so wani dan wani. Ko sifar mutum a ce ai kyakkyawa ne, ai mai kyan magana ne, ai ya iya shiga, ai ya iya ado, ai ya iya kwalliya, wannan tana sa a so mutum. Ko kuma umarnin Allah wanda shine kan gaba. To yace gashi nan na kasa shi gida 4 littafin. Umarnin Allah, san annabi dole ne, ga dalili ga dalili ga dalili ga dalili. Yace a dawo kuma abinda a al'ada ake so. In mun koma wajen janibin zuciya tana son kyakkyawan abu mai kyan hai'a da sifa, yace to ga bayanin ya jero asanidu, riwayar Haulatu yar Kaisu, riwayar Hindu dan Abihala, riwayar Sayyidi Ali, riwayar Ibn Abbas, ya karewa ta kai 10 daban-daban. Yace duka wannan sun haɗu kan kana azharar launi aja anjala adabal ashfari azajja akana aflaja mudawwar alwaji wasi aljabini kasalliyati sawa albadani wasadari wasi al-addaini wazira'aini wanzidaini عبد الكراديس أنور المتجرد دقيق المسربة ليس بالطويل البائن ولا القصير المتردد ومع ذلك فلم يكن يماشي أحد يسوي إلا الطول إلا قال صلى الله عليه وسلم رجل الشعر كالسلية ليس بالطويل البائن ولا القصير المتردد ليس بمتهم ولا مكلسم متماسك البدن ضرب اللهم zuwa ƙarshen sifofin da suka haɗu. Shine nake cewa a Hausa nake waƙe riwayoyin a Hausa, amma ba waka ta kafiya ba, ta bakan damiya. Dukkanin yabonmu da godiyarmu su duma gun kamar shayabo dan abdu ne babban rabo baban mu azzamu, shugaba jikan mu ɗallabi jagaba manzanmu, mai ceton mu ɗatilo maras tamka uban ɗakin dukannin annabawa, shugaba ga mala'iku na halilu jikan nuhu goyon amina, yar wahabu sarkin muminai ɗa mai biyayya, da abin bi dan halas mai kyan hali mai kyan halitta, da fari mai kyan kala wane dala wane dalandalani, na gugagga azurfa mai kala goshinsa tas, fuskarsa tas, hancinsa tas, ga kyan haƙura jerarras gemunsa ya cika ya yi luf ya yi daidai ya yi kyau baya kama da nabin sirai, kyallinsa na haska ka in yi burmushi, ga kyan wushirya ga kalan liɓansa jazir, ga idansa gada tamkar farin nono, baki na su fari na su tas, bakin su irin giransu a lankwashe, gashin Muhammad ya fi isga ya fi jawazka tsawo, kyalli da sheki walwalin fuskarsa ya fi matsokaci, ya rashinsa jafarcansa ja da fari kamar dinariya, naman jikinsa a ɗaure shi ko yana dire bai zankale a tsaho ba, bai yi dikis a dirinsa ba, maganarsa tamkar jaggafin da yake zuba, lafazinsa ya fi zuma, idan ka fidda shi kyawunsa shine kyau gare shi, ka fidda dukkan kyau ga shi dan abdu baban Fadima, na Aliyu babu kamar ya kai, mai buke mai kwalkwali mai ƙasa mai tambari, da wanda bai ji bai bari, barrin ma'aiki adali alkausara tafkin ka ce, ƙasa ta tsage wanda farko zai fito zatin ka ne, kalmar ka Musa ya faɗa radda aka yi gani da shi, domin ka ne Ka'aba ta san alkadari, domin ka ne ba danka da ba danka ba, sammai da ƙasai danka ne an yadda ko an fanɗare farkon su kai ƙarshen su kai, duk masana bai ɗaya sun tabbata wannan haka ne, hasken ka ne ɗauki haske na tajallin samuwa, kun fa mai duban jika ta ke hawa ya cika cikin ijabin kudura, fa'alu mai kima a nan ne ya raba hudu ya fidda ka san farko cikin hudu ya saka sau hudu kan hudu ne ƙarshe, ya yi mata madadi sai ga halittu na fita yadda ya so ba adadi, sammai bakwai ƙasai bakwai kogi bakwai rana bakwai kwana bakwai rana da taurari wata duwar watsu tsarkan kwani, rairai jigayi tsaunuka ga balakai 14 a baradu, suna raɓe da su mala'iku da aljanu, allo gaban alƙalami arshi da farshi, yan dakon arshin da kursi ƙarƙashi rabu tsayoyin magarya ta tikewa burbushi, da nan sanin masu tani kaf ya tike sai burbuɗi waɗansu tafki, wasu kogi wasu tekun maliya zuwa ƙarshe dai. Riwayoyin ne na haɗe su gaba ɗaya. Riwaya 11. Riwaya 11 ce ta sabai. To in ka dauko janibin kyau na manzo Allah fa wannan kaɗan ka ji. Don kuma an ce kaɗan ne wannan. Uzurar Rasulullahi masu sifar abin da suke faɗa. Uzurar Rasulullahi in qassartu fi wasfi
fa inna jamalakum lan yusafa ba ni iya kwatanta ka hakika kai rasulullah inna ma masalu sifatika linnasi kama masalan nujumal ma'u kwatankwacin duk da za a yi wa ma'aiki kamar irin kwatankwacin da ruwa yake wa taurarin sama ne in ka duba a ruwa za ka ga taurari amma an ka kalle su a sama za ka ga kyan ba ɗaya ba ne to duk mai kwatanta manzon Allah irin kwatanta da ruwa yake wa taurari ne ba zai fito da fes yadda sifar ta annabi ba original din bane to in ka dawo maganar akhlaqu wannan magana halitta ce kawai dawo akhlaq akhlaqu na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ka gani akwai irin ma'aiki babu irinsa akhlaqun nan da su ne ya rinjayi mafi yawan waɗanda suka yi gaba da shi ba da takobi ba ka duba sayyidina Umar zaka da na faɗa Umar da ba makiyin annabi fa irin Umar da me annabi ya sha kan Umar radiyallahu anhu da halaye sai ga sai na Umaru ya zo yana cewa wallahi a yau na fi kaunar ka kan komai har kaina Allahu akbar amma a da ya ma'aike ci gonsa yanzu ko ma ka tambayi labarin yadda aka yi da Walidu dan Halidu dan Walidu duk dagar da aka yi shi ya jagoranci ta amma ya aka kare sai da ya zama sunansa Saifullahi al-Maslul da me da akhlaqu na manzon Allah akhlaqu zai ka zauna janibin zaka dauka kasbiyai ko kuwa khulqiyai kowace zaka samu kamar da mi ya shafa ya ce alal mustawa allazi la yujara yana kan tudun da ba mai iya ja da shi ko ya gwada tsira da shi duk annabawan nan sai dai koyi inda suka tsaya nan ya fara inda suka tike nan ya dauka bai gushe ba ma zala yarqa fil kamal hilaluhu ruwaidan wa indal arba'ina gada badara sai da aka kai matsayin da an yi tafiya da shi ta kasaitar da Allah ya ce a gayyato shi ya hada dukkan akwanu sammai bakwai duka ya rikita su suka shirya fareti aka jira annabawan da duk sun wuce aka dawo da su don me saboda a tabbatar da alkawarin alastu bi rabbikum iz akhadha Allahu nisaqan nabiyina duk annabin da za a aiko sai da aka masa wannan interview lamma atatukum min kitabin wa hikma thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum la tu'minunna bihi wa la tansurunnahu qala aqarrtum akhadhtum ala dhalikum isri qalu aqarna qala fashhadu anna ma'akum min ash-shahidin aka zo da su aka maimaita wannan tarihin ya wuce ya sallace su kamar da shi Yusuf na bahani ke faɗa kana al-imama wa kulluhum ma'muma Allahu qad salla alaihi wa sallama sai da aka tafi aka wuce samman kaf aka wuce ɗaukakar dan ita ma ɗaukakar annabi ne ya ɗaukaka ta qada Allahu lil aliya'i an tatajassada wa qala laha kuni fa kanat muhammada alaihi salatu wa salam sai da aka kai maqamin sariful aqlami aka je muntahal akwani inda jibrilu alaihi salam ba shine dan akin da ake cewa Allah yana aikowa ba to an je gun da shi kansa bai sai je gun balle aiko shi yana nan a Bukhari da Muslim ya ce idan na ƙara taku ɗaya ƙonewa zan ya ce to sai na dawo annabi ya danna ya shiga to ina ya shiga to fa nan an je kakat shi ya zama lai ce haqiqatu rasulillahi sattu urafu wala bi dalwin min uquli tugrafu sanin waye annabi sai Allah to gashi inda ya je kakkat duk abin da ke lawul mafuzu fa an wuce shi kalamu an wuce shi arshu an wuce shi kursiyu an wuce shi sidratu an wuce ta gashi an je muntaha jibrilu ma ba zai iya motsa ya motsa nan ya matsa takun turuwa cikin wannan halarar konewa zai annabi ya danna kai ya shiga ya fito lafiya kai karshe ma har abin ya zama kamar wato ladan gabi sai na Musa alaihi salam ya dinga mai da annabi cikin wannan halarar wannan gun da in ka ce gu ne sai a ce aka yi zama gu in ka ce ba gu bane sai aka yi sai a ce aka yi shiga in ka ce gu ne a ce a duk gu an wuce gu ai an ce mun ta kuma ya kare in kuma ba gu bane aka shiga to kaga yanzu gane wannan kansa mafi kyau ka hakura amma sai da ya koma sau 5 cikin wannan hijabin annabi Musa yana mai da shi wannan ranar bai ce an aiko min ba wannan ranar bai ce an mun wahayi ba cewa Allah ya ce da ni saboda a ranar aka yi ma zagal basar wa ma daga laqadar amina iz afatumarunahu ala ma yara wala qadar ahu nazlatan ukhra buda ka jama'a in ka koma wajen akhlaqu na kasbi za ka ga cewa Allah bai ba kamar annabi kuma ba zai ba lam yakhluqu al-khallaqu khalqan mislahu
Allah bai ba kamar ma'aiki ba zai ba. To duk wannan dai sirrin a ƙarshe shine mu san shi, mu ba shi haƙƙin da ya kamata mu ba shi, mu jawo gare shi irin yadda Allah ya ce mu jawo gare shi. Dan me? Dan mu rabauta. Shi annabi bai taba duk wannan makamatin da muke ta faɗa ya san su ko ya san fiye da su, amma shi annabi ai bai taba daukan kansa gaba yake da wani ba. Cake ka ku fifita ni kan Musa, ka ku fifita ni kan Isa, ni ne na bi shakku kwanto na yi shakku daga Ibrahimu, da ni ne Yusufa da na ansa mai kira. Haka yake fa. To kaga nan ana nuna maka kuma cewa ka kiyayi alfahari da makami ko gaskiya ne. Saboda me? Shi kuma ubangiji bai yadda da wannan ba. Al-kibr ya uridai wal azamatu izari faman naza'ani fi shay'in min ma qazamtu wala ubali. Ka kiyayi daga kai da maqamu tawadu'i wa dhulli, shi annabi ya zama fiyayyen halitta duka. A haka kuma yake kallon kansa ba komai ba, yake zuba abinci a ƙaryaci a ƙar ma'aike zuba abinci a ƙaryaci, ya ɗau tsintsiya ya share turken tumaki, ya ɗibi kashin ya je juji ya zubar, a tare shi za a karɓa ya ce babu ruwanku ku bane. Ya yi wuce fa ne ya ɗauko, a tare shi za a karɓa ya ce mai abu shi ya kamata ya ɗau kayansa. A babin tawalu'un sai sa riga mai faci, riga ta ma'aikin Allah mai faci ya sa ya je ko ina sallallahu alaihi wasallam. To kaga wannan sai ke nuna mana haɗawa tsakanin sayrul bahwi da sayrul sahwi, tsakanin raja'i da haufi, wanda shi yasa duk waɗannan makamai da Allah ya ba mu aiki alaihi salatu wassalamu ba su taɓa sa shi ya kalli kansa wani ba, ba su taɓa ba. Kai ma cewa yake ba shi ba, duk wanda zai koyi da shi ya kalli kansa ba a komai ba. Allah haka alaihi salatu wassalamu. Kaga kana ta yunkuri. Na'am. Bari mu bar saboda wato kamar da ina ji wannan maudu'i da shi ne ma aka bari saboda gashi lokacin ma ya tahi, ina ga kamar kuna cewa kunnuwan ne ma jakunan na a baya, kuma ga har mun minti 40 ya hayyu har da wani abu ya hayyu ya to wato ko da yake gashi dai wannan bayani kamar da lokaci wato takaitaccen takaicewa ne kai, amma kuma kamar yadda muka yi bayani wato yana da kyau albarkacin wannan ziyara taku a nan wannan gidan radiyo, wato ana magana akan ɗariƙun tasawufa, ɗariƙun waliyai. Ɗaya daga cikin waɗannan ɗariƙu da ke a nan jamhuriyar Nijar akwai ɗariƙar ƙadiriyya. To a so tari muna gayyato malamai na ɗariƙar tijjaniyya da suka yi yawa, su ma suna zuwa suna bayani. Yau mun samu dama, mun samu ɗaya daga cikin shehunan ɗariƙar ƙadiriyya. Za mu so a shi ma a takaice a mana bayani game da shi ma'assasin wannan ɗariƙa, ma'ana wato Sheikh Abdulkadir Jailani. Wannan dama ce ta masu kalamar sauraron mu su iya sani, wataƙila har ma abin ambatan da ainihin assasawar wannan wato ɗariƙa ta. To game da Sheikh Abdulkadir, babban abin da zan faɗa abin da ya faɗa da kansa a cikin wata bakan damiyar ƙasidarsa wadda ake ce mata tsakanin hibbu. A cikinta yake cewa wa kullu wali lahu qadamun wa inni ala qadamun nabi badar kamali. To wannan jawabai da na koro duka da gaba da ma'aiki, da farko dama shi jikan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma yana da nasaba ta kan al'imamul Hassan da al'imamul Hussein. Hassaniyi ne shi ta gurin Abdullahi Sauma'i, Husaini ne shi ta kun Amatul Jabbar, Fadima kenan mahaifiya ta sa. Haka. Sannan kuma wani abin sha'awa yana da nasaba zuwa kan Sayyidina Abubakar, ta jini jikan Sayyidina Abubakar. Yana da nasaba ta jini zuwa kan Sayyidina Umar, jikan Sayyidina Umar. Yana da nasaba ta jini zuwa kan Sayyidina Usman, jikan sa. Duka waɗannan suna cikin bajatul asrar Shaɗnufi ya kawo su. Kuma abin sha'awar Zahabi ya tabbatar da waɗannan ansabu, shi kuma dama nasaba ne da Mizzi da Zahabi malaman tarihi ne na yanka shakku. Kuma abin sha'awar an san dai suna da ja ga tasawufu, suna da inkari ga sufai. To shi Shehu Abdulkadir Allah ya da shi yana faɗa cewa shi Allah ya halicce shi
ya masa arzikin tsayuwa kan kadamin ma'aikin Allah kakansa sallallahu alaihi wasallam. Kuma tarihin rayuwarsa ɗazuma a can na ɗan gutsura, kuma alhamdulillah akwai littafi da na rubuta ga waɗanda saboda lokaci ba za ta yi a faɗa abu yawa ba. Littafi yana nan da na rubuta shi akan tarihin kafuwar ɗariƙar shehu ɗin. Wasu 'yan uwana ga sun zo da shi daga Najeriya. Ga wanda yake sayar bauta da littafin kansu koma ya zama masa aiki, ya kokarin ko a gurin taron da ake sanarwa za a yau ya duba, ya samu littafin dan ya duba shi. Kiwa Abdulkadir radiyallahu ta'ala anhu, al'amarinsa wato mafi ban sha'awa a ciki shine kasancewar ya shiga wasufanci ta kofar ilimi. Wannan bakon abu ne. Duk mafiya yawan waɗanda suka samu kamala sun shiga wasufanci ta kofar riyada, amma shi Abdulkadir ta kofar ilimi ya shiga. Riyadar ya yi ta tukurta yankan shakku, amma ba ita ta zama goshin sujada ba, domin shi da kansa yana faɗa a cikin dubbihani, yana cewa ana nashrul ulumi wa darsu shuguli ana shehul wara li kulli ilmi. A wata ta'iyarsa ta shuhudi yana wala alimu la jami'un illa wali fihi minbarun wala minbarun illa wali fihi khutbati wala alimun illa bi madadi alimun wala salikun illa bi fardi wa sunnati. To ta inda ya shiga kenan, domin tun farkon tafiyarsa bayan waƙiyar da ta faru ta mu'jizar da karamarsa ta wata shida, wadda ta faru yana dan wata 5, da wadda ta faru yana dan shekara 5, da wadda ta faru kafin ya shekara 20, waccan ta yin azumi a jego, wannan ta maganar da saniya ta mai a cikin mutane sadda yake kama jelarta cikin yara yana wasa da ita, waccan kuma bayan mahaifiyarsa Ummul Amatul Jabbari ta sallama wa Allah, shi ya taho Bagdada neman ilimi, waƙi'arsa da 'yan fashi. To idan ka koma cikin Gibdatun Nadir ta Ibn Hajar al-Asqalani za ka ga irin kara kainar da shi Abdulkadir a gaban malaman hadisi. Ya faɗi malami sama da 20 daga bijiman ilimin hadisi waɗanda shi Abdulkadir ya zauna a zaurukansu ya tinjim da ilimai na ilimin hadisi. Don haka in ka duba littafinsa Al-Gunya li Dalibi Dariqil Haqqi Azza wa Jalla, za ka ga duk sadda zai ka hadisi da isnadin kansa yake kawo shi. Misali, ba zai ci ko Bukhari ya ce ba, sai ya kora isnadinsa. In na Bukhari ne bi ta kan Bukhari, saboda zamansa da malaman hadisi ya zama malami mai isnadi. Idan Abu Dawud ne kawo, in Tirmidhi ne, in Nasa'i ne, duk yana da asanidu zuwa kan waɗannan malam. Karshehun sai ji da mashi al-Imam Ahmad bin Hanbali, duk maganganun da zai kawo ko na fiqhu ne a babin fiqhun su na Hanbaliya da asanidu ki kawo. Wannan yasa ya zama katafaren malami hamshaki kafin shekara 25, bai cika 25 ba. Ya zama kuma buta fannini a bangaren fiqhu, dan Ibn Hajar al-Asqalani ya kawo lissafin malaman shi Abdulkadir na fiqhu barkatai, waɗanda ya tsuguna gabansu ya karanta fiqhun kuma alal mazahibil arba'a. Ya yi tadallu'i a Hanafiya da farko, sannan ya intikali zuwa ga Hanbaliya, tare kuma da ilmaminsa shamili a mazhabar Shafi'iyya da mazhabar Malikiya. In kana duba littafinsa Al-Gunya zaka ga yana ba wa mazhabobi haƙƙinsu a gurin mas'alolin saɓani, wato wanda yake nuna yana da idlaki na ijtihadi a mazhaba. To in ka koma ɓangaren tasawufu kuwa, to hadis anil bahari wala haraj, a nan ne tafi kauri, domin babu wani shehi a cikin Bagdada da kewayen Bagdada rayayye a zamaninsa sai da shehu ya gama da shi, ya karɓi haske gunsa, kuma a ƙarshe suka dawo suna karɓar haske gunsa. Bayan tafiyar da ya ta siyaha shekara 25 ya zagaye duniya yana halwa, ya koma. To mafi yawan shehunansa da ya tarar wanda da shi ya karatu gunsu, to su kuma suka koma suna karatu a gurinsa. To game da tarihin rayuwarsa da tasowarsa, al'amarin yana da faɗin gaske mutuƙa. Akwai littafai na tarjama irin su Siyar Alamin Nubala, irin su Tarihul Islam,
irin su al'ibar, irin su albidaya wan nihaya, irin su shazaratu zahab na ibn al-imad al-hanbali, irin su bustanul arifin na al-imam an-nawawi, sama da littafi 40 na tarjama fitattu wanda kowanne ya ware babiye bayanin shehu abdulkadir, kuma dukkan su sun haɗu kan cewa bawa ne da duniya ta yarda da walittakarsa, har masu inkarin walittaka sun yarda da tasa. Bawa ne da duniya ta yarda da karamominsa. Izzuddin bin Abdussalam wanda ake cewa sultanul ulama, tare da jayayyarsa ga al'amarin maluma musamman na sufanci da inkarinsa ga sha'anin sufayi, amma yana cewa karamomin shi Abdulkadir ba majalin musa su saboda sun zo ta kan tawatur. Wato duniya ce ta ruwaita al'umma daga al'umma ba kafar musa. Ibn al-Jawzi a duba cikin littafinsa da wanda ya wa sufaye farmaki ya kace-kace da su, amma in ka koma tarihin da Abdul Gani al-Maqdisi babban malamin nan mai muktara yake ba da tarihin rayuwarsa, yake cewa na shiga Iraki na haɗu da wani bijimi daga bijiman sani, wali daga manyan waliyai, Sheikh Abdul Qadir Jilani, da ni da Abul Faraj Ibn al-Jawzi mun zama almajiransa a rana ɗaya, mun rayu da shi dare 50, ba mu rayu da shi da yawa ba ya rasu, daren su 50 tare da shi, amma yana cewa ba mu amfana da wani mahalluki irin amfanuwan mu da shi. Ibn al-Jawzin nan ya aka yi ya ja da duk waliyai, ya rubuce far musu ya sallama shi Abdul Qadir. Koma cikin sharhin risalat Ibn Badisa, sharhin risalat Ibn Badisa nan na wane ne? Na Abu Abdullahi Muhammad dan Muhammad ibn al-Haji, wannan fitaccen malamin na Malikiya mai al-Madkhal, shi ya rubuta sharhi risala wanda ake cewa Ibn Badisa. To kuma anan zaka ga bayanin da na yadda Ibn al-Jawzi ya sallama shi Abdul Qadir da kaban karab gaza akai ta inna lillahi. An tambayi Shehu Abdul Qadir kan kullu yawmin huwa fi sha'an, yayi bayani kan tece tana da fuskoki, yayi bayani kanta fuska 1 2 3 4 har 17. Ibn al-Hajji ya ce kowace fuska a fuskokin nan akwai wasu mutane kusa da Ibn al-Jawzi, saboda sanin irin kasaitarsa ta ilimi suna zungurarsa. Algafar ta bala magana nan da Shehu Abdul Qadir ya faɗa ka santa, sai ce na santa. Sai Shehu ya koma cewa wannan kuma yana bayani ne fa a babin zancensa da khawadiru. Allah ya nemi kashifin hadiri, su suna gefe, yana cikin suna cikin jama'a, yana kan minassarsa zaune, amma ana wannan waƙi'ar yana ta ba da amsa, su jama'a ba san me ya faru ba, ana wani abu da ba su taɓa ganin irinsa. Sai Shehu Abdul Qadir ya gama bayanin ma'anar aya, sai a ce kuma tana da wata fuskar. To a can ne ake cewa da Ibn al-Jawzi, yaya wannan fuskar da ya faɗa ka san ta, sai ce mun sani. Sai Shehu ce to tana da wata. Babu wanda ya san me ake a duk jama'ar da suke gun daga su sai Shehu din. Sai ce tana da wata fuskar, sai launanta bayanin fuskar, sai da ya kai fuska 17. Ibn al-Jawzi yana ta daga kan ya sani, shi kuma Shehu yana launanta. Sai daga 17 nan aka kai makamin da Shehu sai ya faɗi abinda Ibn al-Jawzi ya ce ban sani ba, ya kuma matsawa ya ce ban sani ba, ya kuma matsawa, in ya faɗa sai su tambaye shi ka sani, sai ya ce ban sani ba, sai Shehu ya ce akwai wata kuma, sai kuma ƙara, sai dai ƙara fuska 30. Shi kuma ya tsaya a 17. Ya tsaya a 17. Kullu yawmin huwa fi sha'an, sai da ya ba ta fassara 47 daban mad'uma bil hujjaj. Saka in kana so ga tafsirin sanan tafsirul Jilani ka duba zaka ga in ya koma gun malaman nahwu sai ka ce sibawahi, in ya koma yana bayanin arud da qawaid nasa ko sarfu sai ka ce Ali dan Furahidi, in ya koma cikin malaman hadisi sai ka ce Zuhuri, in ya koma cikin malaman fiqh sai ka ce Jabuni ka ba Jabuna ne. Allah ga wata ko da ke ana mana ishara gashi lokacin wai tuna har ya kawo ƙarshe. Ya Rahman ya Rahim. Amma ba za mu kawo ƙarshe ba domin ka kamar yadda muka faɗi manya-manyan ɗariƙun tasawuf da aka sani a cikin waɗannan ƙasashe namu musamman Nijar da Najeriya, shi ɗariƙar Qadiriyya da ɗariƙar Tijjaniya. Za mu sani a takaice ɗan bayanin za ku min dangane da irin dangantakar da ke akwai tsakanin al'ummomin waɗannan ɗariƙu guda biyu kamar da muke gani sun cuɗaya juna. Abu ne guda ɗaya duk ɗariƙu. Ɗariƙul qaumi ahlullahi wahid fa qul libni zawaya wal masajid
abuka waliyu amrika yawma tasri wa bal baquna bil qawmil aba'id fa azzim qadra walidi kabti hajan wa karrim qadra ikhwatihi al amajid. Kawai dan wani da dan kani, dan baffa da dan kawu, amma duka tushe ɗaya ne, tsoho ɗaya ne, tsuguna ya fi su shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. fa kullu min rasulillahi multamisun garfan min al-bahri aw rashfan min ad-diyami. In ka ji wani yana raba tsakanin waliyi to tabbata bai san su ba. In da awansa ba kadire ne shi tabbata dan jabu ne, in ya ce shi ba tijani ne tabbata ba tijanan bane. Shi Abul Abbas Ahmad Tijani Allah yarda da shi, idan mutum ya koma cikin tarajimu zai ga kadiriya ita ce ɗariƙa ta biyu da ya yi a rayuwarsa. Ya fara yin shaziliya, duk da ita ma far'in kadiriya ce, ya dawo yi kadiriya, bayan nan ya koma ta Nasiru Dir'i, kuma bayan nan ya samu izini da tasa ɗariƙa ta Tijjaniya, kuma har ya samu nasa izini. In ka duba Jawahirul Ma'ani irin hakayoyin da yake bawa Sayyidi Al-Harazim Barada, za ka ga kullum cikin harshen sai yake da girmama Shehu Abdul Qadir, da ikirafi da girman Shehu Abdul Qadir da kuma sauran waliyai baki da. Don haka idan ka ga wani yana raba tsakanin waliyai to tabbata bai san ɗariƙa ba, kuma wannan ni ina cewa ɗan siyasa ne. Na'am, a gurgurje malam, lokacin mai za kawo ƙarshe, ko akwai wani bayani da za ku yi albarkacin wannan ziyara da kuka kawo domin karkare wannan shiri namu, ko da cikin minti 1 zuwa 2 ne, dan bayanin ku na ƙarshe a game da wannan majalisi? To bayani na ƙarshe, wannan majalisi dai godiya ce gare ku wallahi, saboda kun ba ni dama mai tsadar gaske, na samu saduwa da waɗanda idan ba ta nan ba ba zan sadu da su ba. Na ɗaya kenan. Na biyu, daɗa jan hankali ga al'ummar musulmi, duk Allah duk annabi mu rage jayayya, mu shagala da aiki. Addinin musulunci ba addinin jayayya ba ne, ba addinin musu ba ne, kuma abinda aka yi mu dansan ba mu ma yi ba tukun balle a ce an gama. Allah ya ce ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yutimun. Ban halicci mutum da aljannan su yi musu dan su jayayya dan su yi fare, ya ce dan a bauta mu. Mu yi kokawa, mu yi gasa wajen bautar Allah. Nafila nawa kake da daddare, bari in ƙara. Istighfari ne yake nawa yake yi, bari in wuce shi. Salati nawa yake wa annabi, bari in fi shi. A nan gasa za a yi ta a wannan rigimar mabiya shirme. Kai kadai za a sa ka kabari, duk ga gama kokawar tara mabiyan ba su raka ka ba Allah, kai kadai za a rufe. To za su yi akan neman tara mabiya mu ta rigima. Mabiya abin da ya hana haɗa kai kenan, fitar da kai, neman shuhura, cewa ni sai na fi sai ne galaba. To galabar da za ka yi ta kabari ta zama ma matsala mai amfani ta. Da Allah jama'a, musamman malamai, a janye kafirta mutane, wannan haramun ne mutlaka. A janye kafirta wannan bala'i ne. Duk wanda yake da an jarabe da wannan, je ya dawafi ya roƙi Allah ya yi mai. Musiba ce da ba irinta. Hatta kalmar bid'an nan mu tsaftace harasan daga barin faɗarta. Allah fa shi ya san nasa, kuma kowa gwargwadon iko kokari yake yadda da Allah. Aljanna da wuta na Allah ne, musulunci na Allah ne, ba mai sa wani ko ya fidda shi sai Allah. Wannan ni ita ce a takaicewa nasihar da nake rufe wannan majalisi da ita. Allah saka da alkhairi. Masu kalamar sauraron mu, ba shakka ina kyautatan wato wannan majalisi da muka gabatar muku a yau a cikin wannan shiri namu na dausayin Ahlul Baiti ya kayatar da ku, kuma insha Allahu duk waɗanda suke buƙatar wato wannan ɗauka, idan sun tinkaro gidan radio talabijin Tenere da izinin magabata, insha Allahu za a iya samun mallakar wannan wato faifai, kamar yadda da dama daga cikin uwa musulmi da kallon sauraron mu ta na wasu ka rubuto mana ta hanyar SMS suna buƙatar faifan wannan majalisi da aka ɗauka. Da fatan Allah Ubangiji zai sada mu da ku, kuma ba mu kuma ikon mallaka muku da kanku wannan wato faifai na wannan majalisi da aka gabatar. A madadin duka na muka zo kenan ƙarshen wannan shiri namu, a madadin malaman da suka taimaka mana akan na'urori daban-daban, a madadin Sheikh Abdul Jabbar Sheikh Nasir Kabara, wanda shine babban bakon namu da ya halarta wannan cikin ɗakin magana, ni jagoran shirin nake ce da mu
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم. السلام ورحمة الله.